Rundunar 'yan sandar Jihar Neja ta tabbatar da gano wani bam da bai fashe ba a ƙauyen Zugurma da ke ƙaramar hukumar Mashegu a arewa ta tsakiyar Najeriya. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Wasiu Abiodun ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, inda ya ce an gano nakiyar ne bayan wani rahoto da ofishin 'yan sanda na Ebbing ya samu daga mazauna yankin da suka ga wani abin da suka zarga da bam a cikin daji. Abiodun ya ce jami'an 'yan sanda sun isa wurin cikin gaggawa suka killace yankin don tabbatar da tsaro, yayin da sashen kwance bama-bamai na rundunar ƙarƙashin jagorancin CSP Muhammad Mayun ya gudanar da aikin kwance bam ɗin cikin nasara. An miƙa shi zuwa hedikwatar 'yan sanda da ke Mina, inda ake ci gaba da bincike domin samun asalinsa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Adamu Eleman ya buƙaci al'umma da su kwantar da hankalinsu, yana mai tabbatar da cewa hukumomin tsaro na ci gaba da aiki don tabbatar da tsaro da zaman lafiya a yankin. Halimatu Abdullahi Ladan, Beat House.